yarinya dan Allah mi soyayya ki ce da ni kin shirya da ni zaki gogayya. Ko da yaushe ni din ne dai wanda ke san ki din nan dai mai yawan yaban ki akan daidai wanda zuciyarsa ta karkata dai na mace akan soyayyarki bani jinkira sai dai naki bani tunna komai idan har baki ko ganin idona yana shaidarki zana amsa kowane suna naki idan ki min umarni ba zan ce naki cikin gidan ki dore ki mai dani sarki wanda zai kula da dukkanin al'amuranki mai ba da shawara a cikin fadarki mai ba da shawara a cikin danginki soyayyata ke ce